ba da wani buri a duniya wanda ya wuce in yi rayuwa da ke, amma ga shi ciwo ba zai bar ni ba. Amma don Allah Hafsa ina roƙonki, ko da na mutu ina roƙonki da ki dinga zuwa kan kabari na ki dinga yi min addu'a saboda neman rahamar Ubangiji. Kuma idan na miki wani abu a rayuwa wanda na zalunce ki don Allah ki yafe min. Sadiq in ba kai tsawancin kwana ba ni ma ba zan yi ba Sagir. In zuciyar ka ba ta fasa bugawa ba Sagir, ta wani ma ba za ta fasa bugawa ba. In kar ka tafi gabanin Sagir ba za ka mutu ba. Kar ka tafi gabanin. Ya haƙuri, kada ki tafi. Ko da na mutu ba mu rabu da ke ba, domin ruhina yana tare da naki. Kaka tafi gabanin Sagir mana. Na shiga Kar ka mutu gabanin Sagir.